Yadda zaka kunna hotspot akan wayarka. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A wannan bidiyon muna dauke da maganganu ne akan yadda zaka kunna hotspot, ma'ana yadda zaka je ka saita wato password naka na hotspot ta yadda wani idan ya zo zai yi connection zai yi amfani da wannan password naka kai mishi connection da wayar shi, ma'ana ya yi amfani da datar ka. So wannan bidiyo yana da matukar muhimmanci ka tsaya ka kalle shi tun daga farko, inda zan nuna maka tun daga farko har karshen wannan bidiyon. Ya kasance wayansu da yawa suna bukatan su saita hotspot na password na hotspot din su, amma ba su san yadda za su je su wato saita ba. So zan nuna maka tun daga farko. Sakamakon abubuwan yana caccanzawa, za ka iya tsintan kanka a inda baka da data, za ka yi amfani da datan wayar wani, to shi kuma bai san ya zai yi ba. So kaga wannan bidiyo yana da matukar muhimmanci kuma zai taimaka maka, inda zan nuna maka kai tsaye za ka je ka canza password na wato hotspot ɗinka. To kamar yadda na kai muku bayani, inda za ka je ka wato canza password na hotspot naka ta yadda wani idan ya zo zai yi connection za ka ba shi password kai tsaye da ya danna zai yi connection. So da fari za ka je kan setting, ko in ce za ka zo wajen hotspot, duk abu ɗaya ne. So misali mu ga hotspot namu, in ka danne za ka shiga more setting. Kana shiga more setting kamar yadda kake gani, za ka kunna hotspot kamar haka. Idan ka kunna hotspot, wannan shine ka kunna wato hotspot naka. So shi kuma wanda zai yi connection da kai zai shiga wifi. Idan ya zo ya shiga wifi shine zai samu daman da zai yi connection, ma'ana zai jawo hotspot na wayar ka, kai kuma sai ka bashi wato password sai ya shigar ya yi connection. So yanzu ba abin da ya kamu kenan ba, za mu je mu canza wato password. So kun ga a nan gurin hotspot setting sai ka shiga kamar haka. So ga sunan wayar mu ya bada a nan, sannan a ƙasa kuma ga password na wato wannan hotspot din, ma'ana wannan WM730VZFEMJ8YYIW. So wannan shine password namu, amma za mu canza. To ta yaya za ka yi ka canza? Za ka danna wannan alamar na cancel din nan. So da ya ɓace, kai za ka rubuta duk abin da ka ga dama. Idan namban waya ne za ka sa, za ka iya rubutawa. In kuma sunanka ne, za ka iya rubutawa. Idan koma me kake bukata wanda dai ba za ka manta ba, misali za mu saka many. So za mu iya barin wannan a matsayin password, sai mu danna wannan good din, amma sai ya kai guda 6. So za mu rubuta, bari mu gani, Abubakar. So idan kai haka sai ka wato yi saving. Bayan ka yi saving, kaga password din mu suna Abubakar muka sa. So duk wanda zai yi connection da hotspot namu zai amfani da wannan suna kai tsaye, sannan ya samu damar yin connection, ya yi amfani da datan da muke kai. So wannan bidiyon idan ka daɗi, ka danna mana like, ka danna mana sharing, kai mana sharing, sannan kai subscribing saboda 'yan uwa su amfana. Mun gode, sai da mu haɗu da kowa wani bidiyo na gaba.